sannan musabaka ne ƴan uwa musulmi mu sani annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ƙwararrun makarantar alƙur'ani su ne alƙurra'ul huffaz kuma aqra'un nas kuma ahsanun nasi qira'atan yana da wa'ansu mashahararrun makarantar alƙur'ani kuma maharatan alƙur'ani inda musabaka ta halitta da annabi ya musu musabaka wa'annan ya wanda ya ishe mu koyi wanda ɗaya daga cikin kafin in zo aka wa'annan mutum hudu ɗaya daga cikin wa'annan mutum hudun wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada bayanin su wanda yace khudhul qur'ana min arba'atin ku riko iya karatun alqur'ani wani lafzi yace istaqra'ul qur'ana min arba'atin ku nemi iya karanta alqur'ani daga ainihin halussan mutum hudu sahabbai hudu sai ce min ibn mas'ud wa salim maula abi huzaifa yace wa ubay bin ka'ab sai ce wa mu'az bin jabal wa'anga su ne shahararru ƙwararru a cikin sahaba wa'anda suka yi kowa iya kyautata karatun alqur'ani annabi ya ce ku nemi iya karanta alqur'ani ta halussan su annabi musu musabaka ba sallallahu alaihi wasallama ɗaya daga cikin su wanda ina tunawa shine salim maula abi huzaifa wataran aisha radiyallahu anha ta makara a cikin masallaci annabi sallallahu alaihi wasallam yana dibin ta hito masallaci ba ta hito ba sai da ta zo a gida annabi sallallahu alaihi wasallam ya aisha yace ma haba saki ya aisha ma haba saki menene ya tsaida ki a masallaci fa qalat ya rasulullah inna fil masjid rajulan ma ra'aytu ahadan ahsana qira'atan minhu tace ya rasulullah wallahi a cikin masallaci kenan abin da tsaida ta wani mutum ne ta ga yana karatun alkur'ani yana kyautata karatun alkur'ani ta ce wallahi inna fil masjidi rajulan ko inna bil masjidi lalle a cikin masallaci akwai wani mutum ma ra'aitu ahadan ahsana qira'atan minhu ni ban ga wani mutum ba wanda ya fi shi kyautata karatun alkur'ani sai ku annabi sallallahu alaihi wasallam fa dhahaba ila al masjid rasulullah sallallahu sai annabi ya tafi zuwa masallaci shiga cewa wane ne wannan sahabin annabi ya to masallaci fa idha huwa salim maula abu huzaifa ashe salim ne maula abi huzaifa afwan entaccen ainin bawa na abu huzaifa baran abu huzaifa wanda asalin shi wannan tun yana yaro yake cikin bauta kuma yaro ne wanda ya sadautar da rayuwar shi tun yana yaro ya musulunta sannan kuma asalinsa ba musulmi bane ba farisi ne annabi sallallahu alaihi yazo iske shine kerera alqur'ani annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati mithlak Allahu akbar alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati mithlaka godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya irinka a cikin al'ummata mafi kyautata karatun alqur'ani to ku diba gani amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa wa'annan manya mashhurai ba guda hudu da ambace su Abdullahi bin Mas'ud da kuma Ubay bin Ka'ab da Mu'adh bin Jabal da shi ainihin Salim Maula Abi Huzaifa annabi bai ce ku to yi muku musabaka ba inda ta halatta da ya musu su suka yi cancanta tunda su ne aqra'un nasi su suka yi kowa ainihin aqra'un nasi lil Qur'an wa'in suka yi kowa kyautata ainihin wato karatun alqur'ani wanda ga Ubay bin Ka'ab Allah ya ƙara masa raida Anas yake ce annabi sallallahu alaihi wasallam yace da Anas inna Allah amara afwan annabi yace da ainihin Ubay bin Ka'ab an gane inna Allah amarani an aqra alayka lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab Allah ya umurce ni in karanta maka wannan sura lam yakun alladhina kafaru har ƙarshenta annabi ya ce ma ainihin Ka'ab Allah umarci ni in karanta maka ita abun yabba Ka'ab mamaki sai ce afwan annabi ya ce da Ubay bin Ka'ab afwan ba Ka'ab Ubay bin Ka'ab Allah ya umarci ni in karanta maka wannan sura lam yakun alladhina kafaru sai Ubay ya ce asammani yanzu Allah ya ambaci sunana yace maka je ka karanta mini ni ya kira sunana annabi ce na'am yace na'am sammaka Allah ya kira sunanka ce in je in karanta maka wannan sura Ubayyu sai fashe da kuka Allahu akbar saboda murna da jin daɗi
da ganin cewa shi yanzu a matsayin shi ba kowa ba, har yanzu ashe a wajen Allah yana da wata darajar da Allah zai ambaci sunan shi, har ya aiko manzonsa zuwa gare sa ya karanta mai alƙur'ani, wanda shine alfadil, shi ko mafdul ya karanta masa alƙur'ani. Wannan shi yasa Ubay kuka, wanda Ubay annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa na da yazo yana ma ainin sahabbansa taka, yana cewa arhamu ummati bi ummati Abubakar ne, wanda fi kowa tausayin al'ummata daga cikin al'ummata shine sai na Abubakar. Sai ya ce wa ashadduha ko wa ashadduhum fi dinillahi, wanda fi kowa tsanani a cikin addinin Allah shine Umar, wanda da ka kuskure kai wani kuskure ga addinin Allah ka gan shi ya zaro mata kobi. Sannan ya ce wa asdaquha ko wa asdaquhum haya'an, wanda fi kowa kumya, wanda har mala'ikun Allah suna kumyarsa shine Uthman bin Affan, surkin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi ya ce kuma sannan wa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'az bin Jabal, wanda fi kowa sanin halal da haram cikin al'ummata shine Mu'az bin Jabal. Kenan yayi kowa sanin al-ahkam ash-shar'iyya al-khamsa, an gane yayi kowa sanin ta, shine wa Mu'az bin Jabal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan kuma yace muna son muka muhallin shahidai, dan sai da yace wa afraduhum ko alamhum bil fara'idi, wanda hi kowa sanin ilimin gado daga cikin sahabbaina, sai annabi ce Zaid bin Thabit. Ana fahimta ko? Amma muhallin shahidikin mu shine gashi yace wa aqra'uhum li kitabillahi, wanda fi kowa iya kyautata karatun alqur'ani cikin sahabbaina, inji annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ce Ubay bin Ka'ab, shine Ubay bin Ka'ab. Amma duk wannan sahabbai annabi masa masabaka ba, to ina kuka samu kuma kun ce sunna kuke, sunna wa saboda Allah, ha sunna tawa. Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin, to sunna wace saboda Allah, ko dai ku bari ko ka ku bari sai ya zama yankan hujja akan ku. Amma abin da muke fata a bari musabakan nan, kuma tunda ba aiki ne na annabi, ba aiki na sahaba ba, duk ba su yi wannan ba, tabi'ai ba su yi musabaka ba, tabi'i ne ba su yi musabaka ba, to ko ina kun ka samu da kuke koyi, kuma kun ce salfu kuke koyi da su saboda Allah. Wannan ba ƙarya bace. Wallahi musabaka ba ta da asali ta alqur'ani, wallahi musabaka ta alqur'ani ba ta da asali. Annabi ya kore ta, ya tabbatar da musabakoki guda 3 ga sunan da makaranta muku. Duk malami na Allah mai dabbaka sunna ta annabi zai ce muku haka ne, wannan magana ta annabi. In akwai wani hadisi ko da da'ifi ne, kuma mu mun ka hadisi ga sahihi, hadisi ne Imam Albani ya ingantar da shi, kuma Abu Dawud ya rawaito sa, Tirmidhi ya rawaito sa, Nasa'i ya rawaito sa, sannan Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi, sannan Imam Ahmad ya rawaito sa, kuma hadisi ne sahihi. To in akwai wani hadisi kuma da'ifi wanda halittar da musabaka ta alqur'ani aka muna, in babu a bari, in ko baku bari muna kallon ku, kuna ce musu in bid'a muna kallon ku. Allah ya sauka. Ku gyara ta ku bid'a ku bata ta wayansu, ko ba haka ba? Yanzu wani da ya taba bato akan cikin wannan lokacin da ake tahajjudin ga, yace bid'a ne. Na tabbatar da dama akan su, cikin su akwai masu musabaka, kila yana da almajirai nan wanda suke musabaka, ya manta da babbar bid'a ga ta can ta musabaka ta alqur'ani. Kuma sannan akwai ba dan Allah ba ciki, ana koya ma yara karanta alqur'ani ba dan Allah ba, sai dan kuɗi, sai dan a samu tukuici. Ai shine ma babban hadari. Musabaka babu ikhlasi a cikin ta, shi wannan zahiri ne. Babu dan musabaka da ke taro in musabaka yace saboda Allah, shi dan Allah zai karatun alqur'ani ba dan ya ciyo ba, ba dan ya samu tukuici ba. Babu. A kaddara za a ce ana ganin shine na farko, sai an kana masa, zai ce a babu wani matsala, shi ke da ni na zo na karatu don Allah ne, ba don a bani komai ba. Ai babu su wanda za a ce ai shi ne ya ci an kana mashi a zamna lafiya. Nan ma an taɓa yin ta irin anan garin tawa. Ai musabaka, ahlus sunna ne, ai musabaka wani yau yayi na farko a hana mishi, kuma duwa mu. To ana cewa wannan aiki ne na Allah. Wallahi ko dai ku bari ko ku bari ba, kun yi tare ku yi musharaka da wanda kuke ce ma yan bid'a, duka ku yi musharaka da su, duka bid'a ce. Kuma sannan ƙara da ƙaro akwai dasa mu yaro karatun alkurani ba don Allah ba, sai shi girma
ya iya karanta alkur'ani zai amma ba don Allah, shi na kyautata karatun alkur'ani ga murya mai zaki amma ba don Allah ba, wannan yayi. Kuma ana turke da kai wannan 'yan masabaka, yaran da ake koya ma masabaka wanda ake so bari su yi masabaka a cikin watan Ramadan zuwa ƙarshe, ana turkar su ne kamar yadda ake turkar ragon layya lokacin za a ciwa lokaci yana layya a hiddo a saida da tsada yayi mai, haka aka turka ainihin wato wayannan yaran almajiran na masabaka ai ta ba su karatu alqur'ani fiye da sauran ɗaliban da ke cikin makaranta. Su wayanga su ake so a zo da su dama wato ragunan turka ne, kuma ainihin su ne zakarun gwadon dahi yawwa, wanda za a zo a sake su a yi tsere su ci, ana son su ci ba wai don a'a don ainihin kwadaitarwa ba, don a kwadaitar da yara zuwa ga ainihin kokari iya karanta alqur'ani sai dan a samu tukuici a ciwo. Kaga na farko dai tun asali ga asali ba ta da asali bid'a ce, sannan an zo an sanya wani abu saboda shine za a yi tukuicin nan, an yi aiki ba dan Allah ba. Yin aiki ba dan Allah ba shi kuma abu biyu ne, akwai aikin da yake zama shirka, akwai wanda yake zama riya. To riya ma karamar shirka ce. Malamai suna cewa daga cikin sashen malamai magabata, idan mutum ya bar aikin da ake don Allah don yin tsoron mutanen da suka ce ba don Allah ba ne, barin wannan aiki wannan shi ko riya ne, ya nuna ashe ba don Allah, in don Allah kake ka ci gaba da yin abunka. Sannan shi ko mutumin da ya zo ya yi nashi aiki ba don Allah ba ce, wannan shirka ne. Abun da ke tsarka ke ga da su shine ka roƙi Allah ya arzuta ka da yin ikhlasi, ba kai don mutane ba kuma ka baka bari saboda cewa mutane ba.